ake bikin Rabi'atul Yawziya Bashir ne angonta. Yau ake bikin Rabi'atul Yawziya Bashir ne angonta. Ya Rabbana tabara sarki karan basira, zana rera waƙar aure ce wacce zana rera wa Yawziya. Yau ake bikin Rabi'atul Yawziya Bashir ne angonta. Amarya da ango yanzu kin zama jigo, ɗakin ki za a kai kiki a guri kai da ke amarya Yawziya. Yau ake bikin su, Allah ka taimake su, ka shiga lamarin su ya Allah, si ta gaba karsi baya. Yau ake bikin Rabi'atul Yawziya Bashir ne angonta. Yanzu ya zama naki, karki mamaki, rabbi shi ya baki kirge shi da ke da shi sai ku hira. Yawziya da kirki gashi ta iya girki, in ta yi abinci sai ka zaton oda aka yo daga Saudiya. Yau ake bikin Rabi'atul Yawziya Bashir ne angonta. Ango kayi dabara yanzu ba asara, ka ɗauko ya mai tarbiya ita ce nake cewa Yawziya. Auren soyayya mai tura iyayya, da ganin angon nan kai ka sanya daɗe yana san Yawziya. Yau ake bikin Rabi'atul Yawziya Bashir ne angonta. Dole bi ta murna Allah ya nuna, na hango iyaye da kawaye farin ciki suke yi Yawziya. Kai ku zo ku ganta tana da bajinta, kunshi a jikinta yi mata kyau gashi nan a hannun Yawziya. Yau ake bikin Rabi'atul Yawziya Bashir ne angonta. Ga ta doguwa ce kuma kyakkyawa ce, Allah ya ƙara dangon soyayya ku yi zaman amana Yawziya. Yau ake bikin Rabi'atul Yawziya Bashir ne angonta. Yau ake bikin Rabi'atul Yawziya Bashir ne angonta. Yau ake